yawa haka zan yi bayanin cikin jihata ƙarshe na maliya zai ji haushi lokacin nawa maka sabarci babu tsaro gwamnatin na maliya a sha ruwa ba wani maliya amma ka ga ruwan giya bawa a sha ruwa ba wani maliya amma ka ga ruwan giya bawa ka sha ruwa ba wani maliya dan Allah ka kala ruwan giya lokacin nawa maka sabarci babu tsaro gwamnatin na maliya an gulin mujiya bakar ashana ko na gari ku ne silan barayi a sha ruwa baba na maliya amma ka kala ruwan giya baba mulki kuke shekara shida baba na maliya kana abu na ayi lokacin nawa maka sabarci babu tsaro gwamnatin na maliya ga masalaha arnan balle gwajo-gwajo Allah wadan barayi a sha ruwa baba na maliya amma ka kala ruwan giya baba sabo na sai ya zo gare ku ko za ku yi kuka da buri lokacin nawa maka sabarci babu tsaro gwamnatin na maliya kun san ne na san kutun a bara tsaron waka bane yin buhari a sha ruwa baba na maliya amma ka kala ruwan giya baba mulki kuke kamar idan gobe gashi rashin tsaron ku har masari lokacin nawa maka sabarci babu tsaro gwamnatin na maliya ba tsari kan musa sa'afa na rashin tsaro har gari na sauri a sha ruwa baba na maliya amma ka kala ruwan giya baba kan karama a san ba na sako har jibiyawa har shida abori lokacin nawa maka sabarci babu tsaro gwamnatin na maliya sun ce zuwan gwamnatin ka baba ƙara zuwan bakin kare abuja a sha ruwa baba na maliya amma ka kala ruwan giya baba babu tsaro birni da ƙauye rikin tsohon mun shiga danja lokacin nawa maka sabarci babu tsaro gwamnatin na maliya katon banza katon mofi har nan ballo kun saka madanta a sha ruwa baba na maliya amma ka kala ruwan giya baba kun ce siyasa rigar mutunci ɗan isa ko kwace kudin lokacin nawa maka sabarci babu tsaro gwamnatin na maliya kun kasa ba mu tsaro jihata wanda gari yan uwan na kogi a sha ruwa baba na maliya amma ka kala ruwan giya baba cikin jihata akwai masoya wanda suke kishin kasata lokacin nawa maka sabarci babu tsaro gwamnatin na maliya jikan mata wallan umaru yar adowa mai kishin jihata a sha ruwa baba na maliya amma ka kala ruwan giya baba ke da barista a shema kaya zan sulhu da barayi lokacin nawa maka sabarci babu tsaro gwamnatin na maliya an gaura jikan gaura maji gere ku ceci ɗan ƙasa ta a sha ruwa baba na maliya amma ka kala ruwan giya baba sale su oli na zo na kama wanke tirim kori barayi lokacin nawa maka sabarci babu tsaro gwamnatin na maliya rajo aminu muke roga an taimaki al'ummar jihata a sha ruwa baba na maliya amma ka kala ruwan giya baba kame su don baɗin lawal na kansu alkairan ka ya iso gidana lokacin nawa maka sabarci babu tsaro gwamnatin na maliya rabin daura ne ke bayani muhammad bello mai kishin jihata a sha ruwa baba na maliya amma ka kala ruwan giya baba ka balan bishir nan na dutsen
ba sa sasanci da barayi. Yau Katsinawa muka sabarci babu tsaro. Gwamnatin na Maliya Rabi'u Gambo ba a kori namu. Ku zo ku ceci mutan jihata a sha ruwa. Baba na Maliya amma ka gyara ruwan giya baba. Ka nuna amadi biyu kurfi baya siyasar bakar a shana. Yau Katsinawa muka sabarci babu tsaro. Gwamnatin na Maliya sanata aya ko bulado. An bare kai kishin jihata a sha ruwa. Baba na Maliya amma ka gyara ruwan giya baba. Bindiga lawal batura wani dutsen ma mai kishin jihata. Yau Katsinawa muka sabarci babu tsaro. Gwamnatin na Maliya tsarin waka ne na dutsen ma. Nasaratu Aminu Makera a sha ruwa. Baba na Maliya amma ka gyara ruwan giya baba. 070 63 04 63 01